barkamu da kammala wannan ibada da fata Allah ya samu yasa. A tunatarwa mu ta sati wancan na sama da ya gabata tana da alaka ne daga abin da ya shafi wankan gawa. Kamar da bayanin mu ya gabata na cewa kowanne mai gidanci in so samu ne zan iyansa su suka wanke shi ba wasu na gefe ba. Kowace mace in son samu ne ƴaƴanta mata su suka wanke ta ba wasu na gefe ba. Duk inda aka ce akwai ƴaƴanka maza to ba buƙatar ko liman ya matsa a wurin gawaka su suka fi kowa cancanta. Har muka yi bayanin alamomin da za a gane mutuwa matuƙar ba asibiti ake ba. Dokta ya auna ya tabbatar to shi kenan. In kuma gida ne ga hanyoyin da za a bi a gane lalle babu wato ainihin rayuwa ga wannan ba Allah, don kada ka tafi da sauran shi ka iya da shi. Har muka ɗauko game da abin da ya shafi wankan ruwan wankan gawa din, cewa za a kasa su kashi uku. Wannan kashi bucket babu komai a cikin sai ruwa, wannan kashi magarya a daddaka abin garin magarya a zuba a ciki, wannan kashi kuma a daddaka kafur, wannan turaren kafur a zuba a ciki. A fara yi da waɗannan ruwan da ba sa da komai, sannan a fara yi da ainihin ruwan magarya, sannan a fara yi da ruwan kafur. Wayannan dukkan mamaci yana buƙatar waɗanda kayayyaki. Sai safar hannu wanda ake amfani da ita a nan asibiti, har wurin kangawa lazim ne a yi amfani da ita. In son samu ne wasu malaman ma suka ce bayan ka sa safar hannun ka iya naɗa wani kyalle ta yadda ko da ka yi mai tsarki ba, wato hannunka ba zai baka wata siffa ta al'aurarsa ba, saboda Allah ya karrama ɗan adam da rai kuma ya karrama ɗan adam babu rai. Don haka haramun ne a musulunci ko ɗanka ko babanka da Allah ya ce ka wanke su, hannunka ka haɗa shi da al'aurar sama basharatan ba tare da sa ainihin safa ba. Sannan kaga kenan akwai buƙatar ita hand glove din nan, wato safar hannu. Akwai buƙatar garin magarya abin nan a daka kunnuwanta. Akwai buƙatar kafir. Waɗannan duk hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da su a wurin wankan gawa, ba ruwa tsura kaɗai za a diba ba. Wannan kuma ka diba littafin Ahkamul Jana'iz na Sheikh Nasiruddin Albani zai walwale maka dukkan waɗannan matsaloli. Sannan mafi yawan mutane suna ba wannan abu baya, kuma abin ne wanda ya kama kowa. Yau mahaifina ya rasu, ni da yan uwana mu zo mai mashi wanka, ba buƙatar kowa ya leko ko liman ya jira in mun wanke masa da fafa mu kai sai yi sallah. Amma dai wanke gawa to ƴaƴanta sun suka fi cancanta. ƴaƴan nan namiji ne to maza, mata ne to mace ce to mata. Sannan duk mutumin da aka wanki gawarsa ba a yi masa wanka uku ba to an cutar da shi, an rage masa kamalarsa. Don abin da ake so ga wankan gawa daga ɗai an ka ce aƙalla zuwa uku. Fasa'ida ko abin da ya sama, kun samu ku wanka shi sau uku, kun samu ku mashi wanka sau 5, kun samu ku mashi wanka iya adadin da ne nuna jikin shi ya ba da tsafta kuma ya ba da ainihin tsarkakewa. Domin yanayin wani ba da yake da wani ba. Ashe a yi gawa wanka guda ko da ba ta da komai a jikinta to ba a kammala ma wannan gawa ba, tana bin masu wankanta bashin wanka biyu. Don ita cewa an kai a yi mata ba cewa an kawa tawakanta ba. Na ɗai ruwa masu kyau, na biyu ruwa masu magarya, na uku ruwa masu ainihin kafur. Annabi ya ce na kafur ɗin su zama na ƙarshe, da gare su an gama. In mace ce a ɗebe a kwance mata kanta, a kwance mata mai kanta in mace ce, a tsefe sumar a kasa ta gida uku, a yi mata tsoro uku, nan guda tsakiya guda. Dawo nan kusa-kusa ko cikin littafin Umdatul Ahkam, diba littafin da su Ummu Salma ita ce Nusaybatul Ansariya suka yi wankan ɗaya daga cikin ƴaƴan manzon Allah, Ummu Kalsum ko Zainab, lokacin da suka kwance mata kanta kamar yadda Nusayba ta ruwaito, suka kwance mata kanta suka yi mata tsoro uku, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mika kyalle su yi amfani da shi wurin yi mata lufafa. To amma yanzu yau idan an ka ce wancan taro sai ka ce a kwanci kanta, malami ko kadiwa malami yana ba da karatu sai ka ce wannan ba sai an yi ba. Malami yana amsa sunan malami a cikin unguwarsu, kuma ga abin rubuci hadisance, amma suka ja ce in baka sani ba
ban sani ba ta zuban maka da girma, kuma rabin ilimi ce. Yanzu nan ka kawo abin da ban sani ba sai in ce ban sani ba, baka isa ka ce ban san komai ba. Ta ma suka ji mutum ya ce ba ai, kuma annabi ya ce anai. Kai duk abin da baka sani ba ce don Allah ina akai. Shi don ba maganar rigima inda game da harkar ilimi ce, in an ce ana yi ce a taimake ka da littayar ko a ƙara ma bayanin da zaka gamsawa. To kaga annabi yarsa ya ce a kwance mata kai, a yi mata tsoro uku, guda nan guda baya guda tsakiya, dukkan belon tsoron har nassin hadisi ya ce to su dibi baya. To kun ga 'yan uwa musulmi, ashe yau in ba ɗanka bawa zai kyautata maka wannan wanka. To ya kana alfahari da gidanka ya kamata a kira shi banuwa ne. In ka ji kalmar banuwa ne, to yana ga ƙarin da larabci, in ka ji ka ce banu Muhammad ko banu Aliyu ko banu kaza, to counting ɗin 'ya'yan gidan maza sun tashi daga lamba 10. Domin duk waɗanda suka kai 'ya'yan gidan sun kai 10 maza, to yanzu waɗannan ana ikirin su banuwa ne, daga na haram illa masha Allah har zuwa jikokin shi. To ashe mata su kuma su je su kyautata wa mace wankan gawan, ita ma su yi mata na ɗaya, su yi mata na biyu, su yi mata na uku. In suka yi mata aka ce su samu shawul ma ko su samu shawul su goge jiki dai in namiji ne. Wankan nan uku yana buƙatar a kula. Wani zai samu ainihin dauɗa da yawa ta daddale shi jiki. Akwai littafin da ya nuna ma cewa in akwai dauɗa irin masu taɓin hankalin nan, ƙila wata guda ko 2 ba a yi wanka ba kuma ga mutuwa, to a samu soso a goga hamatar dauɗa ta zube a ɗauraye, domin wannan mamacin ya je mu Allah yana mai tsarki yana mai tsafta. Ba zan so ɗebe mu da nisa ba, amma dai na tsaya a nan mu kula cewa duk mamaci ya rasu an kai mai wanka guda, to an yi laifi. Wanka uku ne ko abin da ya sama, ko duk yadda bai da tsafta ga cikin shi, a yi mai na waɗangan ruwan, ko a yi mai na magarya sannan sai a yi mai na kafin, ko kuma an samu na magarya a yi mai wanka 2 da su sannan sai a yi na uku shine na kafin. Ka nan masu yi ma mamaci wanka guda, to suna yana bin su bashi. Wanka uku aka wa mamaci ko abin da ya sama, sannan kalar ruwa uku. Sannan a kula in jikin ya ragwargwaje ba ya taɓuwa, akwai ƙila yanayin rasuwa ko faɗawar ko mi, in an goga jikin fata za ta tulbe, sai an ka ce to a samu ruwan a yayyafa mu jikin kawai ba tare da amurza ba. A samu ruwan a yayyafa wa jikin, ruwan dai kawai ga sunan su gami amma ba tare da amurza, saboda jikin ya riga ya nuni. Don haka ashe 'yan uwa musulmi mu rika kula da waɗanga matakai. Ana cewa wane ya rasu, ɗan uwanka ne, ka ji tanadin da za ka yi mishi wurin wanka, safar hannu, magarya, turaren kafur, waɗannan abubuwa su ake bukata. Sai turare na ruwa ko kuma na wuta, duk wanda ya samu irin wanda za a zuba cikin gaurawa su ya bu ya ba da ƙanshi, ko kuma irin wanda za a fesawa ko kuma shafawa. Domin lokacin da an ka ƙara wankan, to akwai atharin salat guda 7 waɗanda aka san a shafa mai turare gare su. Karka yadda mahaifinka har a lukkume gawa ta a lukkume ba a sa mai turare wuri guda 7 ba. Ba cewa an ka a zuba turaren cikin ruwa ba a ce haka nan ba, wuri guda 7. An ƙara wanka nai, to a fesa mai turare a goshi, a fesa mai turare a tafin hannu ne na dama, a fesa mai turare a tafin hannun shi na hagu, a fesa mai turare a gwiwarsa ta dama, a fesa mai turare a gwiwarsa ta hagu, sannan a sa mai turare a diddigen shi wannan na sama da ke karkashin waruta, domin shi ne yake kafewa haka in zai sallah. Sannan a fesa mai na hagu. In ka kirga waɗanda wurare za su baka wurare guda 7. In ya je sujuda kuma su ne bisa ƙasa haka. To yanzu nan duk abin da bisa ƙasa to yana bukata a samu shi turare in mutum ya rasu, ba cikin ruwan za a sa ba. Kun ga nan mun wayi gari mun iya fahimtar cewa da an rasu wato mu je inda za a samu kafir, a samu magarya, sai a samu turare na ruwa ko kuma na wuta. To shi turaren wuta ina za a yi amfani da shi ga mamaci? A lokacin da aka kawo lufafarsa, to shi ne an samu a cikin garwasun
turaren wuta sai a ɗiba yana yin buɗin nan sai a kara ainihin ana zuba garasu sai a kara lufafa hakan ga duk sai hayaƙi ya buce lufafa sai ka murza a ƙara zubawa sai ka ƙara karawa sai ka cuɗe shi sai a ƙara zubawa sai ka ƙara karawa sai ka cuɗe shi malam ko da aka zuba nan su uku ko ina za ka samu wannan lufafa kamshi take ka kyautata wa mahaifinka ka je ka koya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.